Dan wasan kungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona Lamine Yamal zai jinyar mako 4 sakamakon raunin da ya samu a wasan Leganes. Bayan kashin da kungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta sha a hannun kungiyar ƙwallon ƙafa ta Leganes da ci 1 babu ko 1 a ranar Lahadi har gida, Barcelona na fuskantar matsalar rashin zakakurin dan wasa Lamine Yamal sakamakon raunin da ya ji a idon sawunsa. An yi wa dan wasan mai shekaru 17 gwaji a Spaniya a ranar Litinin domin sanin halin da yake ciki bayan ketar da Neyu ya yi masa a wasan a ranar Lahadi. Sakamakon ya nuna raunin da ya ji a idon sawunsa na kafar dama ya samu. Wata sanarwa da kungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ta fitar ta ce dan kasar na Spaniya zai yi jinyar mako 3 zuwa 4 a watan Nuwamba. Dama dan wasan ya yi jinya bayan ya ji rauni a idon sawunsa yayin wasan zakarin nahiyar Turai wato Champions League da Red Star wanda ya kai shi ga jinyar kusan mako 3. A yayin wasan Leganes a filin wasa na Camp Nou, minti 15 da fara wasa ne Neyu ya murkushe Lamine Yamal duk da cewa ya ci gaba da wasan har zuwa minti 74. An ga yadda ya kasa tabuka komai saboda raunin da ya samu. Jinyar za ta sa dan wasan ba zai buga wasan La Liga na hamayya ba tsakaninsu da Atletico Madrid a ranar Asabar mai zuwa. Kazalika akwai wasan Copa del Rey da kungiyar ƙwallon ƙafa Barbastro a ranar 4 ga watan Janairu. Hakanan babu tabbas ko zai buga wasan gab da na ƙarshe na gasar Spanish Super Cup wanda za su gwabza da Atletico Bilbao a ranar 8 ga watan Janairu. Lamine Yamal ya ci wa Barcelona ƙwallo 5 a gasar La Liga ta bana sannan ya bayar aka ci 9.